Da farko dai ga kanun labaran. Ƙasashe guda uku suna ƙoƙarin haɗe kansu bisa wasu ƙudurori da ainihin ƙasar Faransa ta gindaya musu bisa wasu sharuɗa wanda suka yi juyin mulki a kwanakin baya da suka wuce, wanda abubuwan ya ɗaga wa hankalin ƙasar Faransa hankali bisa wannan yanda ainihin suka fice ta ƙarfi da yaji. A ta gefe kuma Najeriya za ku ji Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu ko kuma 'yan majalisu a ce sun sanya hannu bisa karɓo bashin Naira tiriliyan 21 don yi wa al'ummar Najeriya aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙasashe guda uku sun ƙoƙarin haɗe kansu a 'yan kwanakin nan, wanda suka ƙoƙarin haɗe kansu jiyawar za su fidda kuɗi ya zamanto kuɗi ɗaya. Burkina Faso, Nijar da kuma Mali. Wayannan ƙasashe sun fita daga ainihin ƙarƙashin Faransa ta ƙarfi ta yaji domin sojoji ne suka karɓi mulkin ƙasashen. Suna ƙoƙari kamar yadda za mu nuna muku a nan, suna ƙoƙari fidda kuɗinsu wanda ainihin ake cewa aise, wato kuɗin ainihin ƙasashen guda uku kenan, wanda sun buɗe babban banki wanda ƙasashen suna da albarkatun ƙasa irin su uranium, mai da kuma sauransu. Abubuwan ya ɗaga wa hankalin ƙasar Faransa, ta da hankalinta akan waɗannan ƙasashe guda uku, musamman ma Burkina Faso, wanda har yanzu ta rasa yadda za ta yi da Ibrahim Traore, wanda yake so ya haɗe kan Afirka a wannan lokaci, United States of Africa. Wanda a yanzu ƙasashen Afirka ƙasashe uku ne suka mai da hankali akan wannan, bisa tun baya da ainihin aka ji ainihin shugaban soja na Nijar ya ce nan da shekara 5 zai ainihin ba da mulki a yi zaɓe. To, jama'a kun san dai halin waɗannan mutanen. Amma dai ku ci gaba da bibiyan mu don ainihin mun kawo muku irin labarai da suka shafi ainihin ƙasashen, wanda a ƙasar Nijar shin za ta miƙa wannan mulki a yi dimokuraɗiyya bisa kuma halin dimokuraɗiyyar da aka tsinta a baya. Ƙasar Mali ita ma ta yi jagaba, ta ɗaga hannu duk gaba ɗaya ta kore sojojin Faransa daga ƙasarta, ba don komai ba don irin abubuwan da take shukawa. A ta gefe kuma Najeriya 'yan majalisa sun rattaba hannu kan cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓo bashin tiriliyan 21 domin yi wa 'yan Najeriya aiki. To, shin aikin za a yi ko kuma ainihin karɓo bashin za a isa rabi a junansu? Ba mu dai sani ba sai an karɓo bashin. Ita Najeriya koyaushe cikin karɓo bashi take, amma ba abin da ake tsinana wa ɗan ƙasa. Isu 'yan majalisa suke rabewa, ko shin sun san rantsuwar da suka yi cewar za su yi wa al'umma aiki? Karya alƙawari shi ma ridda ne.